miki farkon da ba ƙarshe. Ni ma ban fara ba domin in daina soyayyar ka farkon da ba ƙarshe. Ba mu fara don mu daina ba. Soyayyar da nake miki ba ta kwatantuwa, inda za ta misalta ƙware kuwa a irgewa. Na yi fice a masoya na kai konuwa, na baki so ki kula mini tamkar da a cikin uwa. Tsaraba na baki alkinta